Fati Fatima autar mata. Fati Fatima autar mata banda kamar ki cikin ruhi. Fati Fatima autar mata banda kamar ki cikin kalbina. Fati Fatima autar mata banda kamar ki cikin yan mata. Soyayyar ki yana ruhina, Fatima san ki na sa kalbi na, zo a gare ni wadan tattauna. In ni hirar so har kauna, kin shiga kalbi na mai suna, wanda yake burin ya raba mu baya iyawa kin ji batuna. Ga hadarin so yayi hadawar wani so zai sauko bena. Fatima ke na gani yan mata, kin yi shigan na tazarce na mata. Ga ki da tarbiyya ga tsafta, ni fota ne ke kuma zara mu zauna tare hakan na fahimta. Ko adabin nan tarin mata kin yi daban haka dan na fahimta. Haɗin Allah wa za ya raba mu, Rabbu tabaraka shi ya haɗa mu. Fatima idan a kira ni a ce wani Fati, sai na ji na zama tamkar sarki. Bani da aiki sai zancen ki, ko fili ko kuma mafarki. Fatima kin shiga zuciya, banda kamar ki masoyiya. Ke na kira aminiya, kin shiga kalbin zuciya. Kin kwanta kin shiga can ciki, Ke na kira zinariya. Fatima Fatima gimbiya, banda kamar ki aminiya. Ya saki ba zauna tare san baware, zo ga tsere ba ni turare. Akwai wani nanan bashi da aiki, shi burin shi yan ma'aware. Fito na fito da kalaman baki, kalaman baki ake soyayya. Malam na ce bai da kuɗi ba, bai da kuɗi ba. Fati Fatima, Fati Sahiba. soyayyar Fati na rike, shin yaya zan yi in sake? Malam sai dai ka babbake, rikon ka sai na tsallake. Allah da annabi nan rike, na bi iyaye ba sake. Me neman ta kan daga rake, soyayya da daɗi na faɗa. Me neman gai nemo gyaɗa, ni a soyayya ban yin faɗa. Zo da sauri ba ni ruwa na sha, ruwan soyayya za na sha. Sahiba ta kin shiga zuciya. Fati Fatima autar mata banda kamar ki cikin ɗan mata. Fati Fatima autar mata banda kamar ki cikin ɗan mata. Fati Fatima autar mata banda kamar